Allah an gaishe ya kyauta da kayan sa dan yawa ne yana da waya ne ko kuma yana da ita shi ya sani ai ya ga muku sunan shi soyayya yake wa kanshi da ya gaji da rayuwa za ka manzan Allah ka ce za ka mutu da kake son ta kana son manzan Allah da tuni ka faka ta ma san kana yi ba kai su ba wace gari kuma da wani ne ke shi ruwa ta zo ne nuhu ne ya kira ta ina daga yau ne ya ci wannan daga yau wanda haka za ku kai wannan duk ba ta lokaci ne ga shi ya zo gare dangi ya zo ya faɗi rip zai kashe kan shi Allah ya kiyaye ga shi can ana kokarin cuku daga shi kai ku gyara min ɗau bidiyon shi zan sa YouTube ne saboda wanda ba su gani ba su gani akan Maryam Yahaya ya sha abu zai kashe kan shi ga yi can kuwa dai yana kyamata shi ya yi can tunda shi ya so ya mutu don uwatar ka mutu kafiri in ka mutu ita ta tafi kenan Maryam Yahaya shi ya sani bai farma ta zo ba fa dan durin wani shi ya kashe kanshi ma ya mutu aikin banza a banza akan Maryam Yahaya ya sha fiya Maryam Yahaya yake so ya gani wai ba shi da suna ne bai gaya muku sunan shi ba yana da daraja so uku fa yana tantin din shan fiya dan wata ai ba